A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kada ku manta kuna tare da mu a kowane lokaci. Addu'ar neman biyan buƙata da yardar Allah. Ana so a cikin wannan wata na azumin Ramadan mai albarka, mutum ya tashi ƙarfe 2 zuwa 3 na dare, ma'ana tsakar dare kenan. Kai nafila raka'a 2. Idan ka idar sai ka ɗauki carbi ko da hannu za ka yi, ka yi salatin annabi 100. Bacin ka idar sai ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina shi ma sau 100. Bacin ka gama sai ka yi salatin annabi 100. Ma'ana za ka fara buɗewa da salatin annabi 100. Bacin ka gama sai ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina sau 100 sai ka rufe da salatin annabi. Kaga kenan salatin annabi a farko, wannan addu'a a tsakiya, salatin annabi a ƙarshe. Bayan ka idar sai ka roƙi duk abin da kake da buƙata a gurin Allah. Insha Allahu yaƙinance Allah zai biya ma buƙatunka. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta kuna tare da wannan tasha mai albarka wato Fuskar Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, kada ka manta kai mana like, kai mana subscribe, shine da zarar mun ɗora wani abu mai muhimmanci zai zo maka nan ba da daɗewa ba. Alhamdulillah.